Alhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu wa sallam wa baraka ala sayyidina wa nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Jama'a masu kallon mu a cikin wannan tasha ta Africa TV3, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Watan azumi wata ne wanda ake son, wanda duk Allah isa ya ga wannan watan kuma Allah yi masa baiwa da kasancewarsa musulmi, to yi siffantu da siffa ta ar-rahmatu wal muwasa, ya zamanto mutum ne mai tausayi, mutum ne mai son taimakawa 'yan uwansa wajen ganin sun yi abin da Allah yake so yadda da shi, ya taimakawa 'yan uwansa wajen warware matsalolinsu na rayuwa, ya taimaka wa 'yan uwansa ya tabbatar sun yi abin da Allah yake so kuma yadda da shi. Daga cikin abin da ake so mai yin azumi ya siffantu da shi na kyawawan ɗabi'u shine tausayi da taimakekeniya. Wannan ne ma ta sa ya zo a cikin hadithin da Imam Tirmidhi ya fitar a cikin littafinsa. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa duk wanda ya buɗe bakin mai azumi yana da ladan azumin wanda ya buɗa wa baki ɗin, ba tare da an rage wa wancan ba ladansa, shi za a bashi cikakke, shi ma za a bashi cikakke. Sannan daga cikin abin da ya kamata a ce mun yi wa kanmu mun kuma taimaki 'yan uwanmu shine mu taimaka musu wajen yadda za su ba Allah, yadda za su yi ibadarsu. Aƙalla idan da wani masallaci a kusa da kai, ba za su rasa wata bukata wacce za ta taimaka musu wajen yin wannan ibada da ake yi a cikin watan azumi ba. Wani masallacin za su buƙaci man da za a kunna a ga haske, sannan kuma a sami iska domin a yi ibada cikin kwanciyar hankali. Wani masallacin suna da shimfiɗa wacce ta riga ta lalace ko ta yi dauɗa, ka taimaka musu yadda za a tsabtace wannan gurin, tunda annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam da ya umarni da a gina masallatai a lungu da saƙo, ya ce a sanya musu ƙanshi a kuma tsabtace su. Idan lokacin sallah ya yi, ka taimaki 'yan uwanka ko da ruwan da za su yi alwala, ka taimaki 'yan uwanka ko da shimfiɗa musu tabarmar da za su hau su yi sallah, ka taimaki 'yan uwanka ko da sanar da su cewar lokacin sallah ya yi, ta hanyar ka zama ladan ko kuma ka zama mai taimaka wa ladan wanda bai ji an kira sallah ba, ka gaya masa ka ce da shi ya kamata mu tafi sallah. Saboda haka yana da kyau idan wannan watan azumi ya kama mu zamanto mutane ne mu masu tausaya wa junanmu a al'amuranmu na rayuwar duniya, sannan masu tausaya junanmu a cikin al'amuranmu na lahira. Kada ka ce ni idan na tsira ni kadai to shikenan babu ruwana. Ubangiji mai girma da ɗaukaka da ike cewa ya yi halladhina amanu alaikum anfusakum la yadurrukum man dhalla idha hadaytum, a nan gurin malamai da yawa sun yi magana kuma sun kawo maganganun sahabbai na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cewa matukar akwai damar da in ka faɗa za a ji, akwai damar da in kai nasiha za a gyara, to babu yadda za a ce kowa ija bakinsa yi shiru ba zai taimaka wa ɗan uwansa ba wajen bin Allah. Ana son ka taimaki ɗan uwanka kamar yadda ka taimaki kanka wajen bin Allah, ka taimake shi a rayuwarsa ta duniya, sannan kuma ka taimake shi a cikin al'amarin rayuwarsa ta lahira. Abu na hudu wanda ya kamata duk wani musulmi mai azumi ya siffantu da shi shine siffa ta annushu, watan ya zamanto mutum ne mai son ganin an gyara, mai son ganin an yi daidai. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya gaya mana a cikin wani hadisi wanda yake cewa addinin nasiha, addinin musulunci ga baki ɗayansa an gina shi ne akan yin nasiha. Sahabbai suka tambayi annabi suka cewa za a yi wa nasiha, ice lillahi wa li rasulihi wa li kitabihi wa li a'immatil muslimina wa ammatihim. Ana yin nasiha wa Allah. Nasiha wa Allah shine imani da shi, da bauta masa, da kuma kaucewa abin da ke warware imani. Nasiha wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yadda da cewar shi manzon Allah ne,
kuma ba za a bauta wa Allah ba sai da irin abin da izo da shi, ko ba za a bauta wa Allah ba sai da kaifiyar da annabi ya yi bayaninta. Yin nasiha ga littafin Allah shine alƙur'ani, a karanta alƙur'ani, a fahimci alƙur'ani, a yi ƙoƙarin aiki da alƙur'ani, a karantar da mutane alƙur'ani, a koya musu sanin hukunce-hukuncen da suka zo a cikin alƙur'ani, a nuna musu wajabcin yin aiki da abin da ya zo a cikin alƙur'ani. Sannan nasiha ga shugabannin musulmi shine in sun yi wani tuntuɓe, idan sun yi wani kuskure wanda ake ganin ba daidai ba ne, a ba hanyar da ta dace wajen jawo hankalinsu da kuma nusashe su. Al'umman musulmi kuma gama garin mutane su ma duk wanda aka ga yayi ba daidai ba a yi ƙoƙarin a nuna masa, wanda kuma yake yin daidai ɗin a taimaka masa, a ƙarfafa masa gwiwa domin ya ci gaba da yin wannan. Akwai hadisin da Jabir ɗan Abdullahi yake cewa na yi mubaya'a da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Abinda yake nufi, na yi wa manzan Allah mubaya'a, na yi alkawari akan cewar zan tsaye da sallah. Abinda ake kira tsaye da sallah ko ake nufi da shi shine yin sallah akan lokacinta, yin sallah a cikin jam'i, yin sallah kamar yadda annabi ya koyar da ice sallu kama ra'aytumuni usalli. Sannan daga cikin abin da Anas ya ce ya yi wa manzan Allah mubaya'a, ya masa alkawarin zai kiyaye, shine ba da zakka idan an samu abin da za a fitar da zakka. Abu na ƙarshe shine mahallu shahid, yin nasiha ga duk wani musulmi. Duk musulmin da aka ga ya ɗan sauka daga kan layi, ko ina yin wani abu ba daidai ba, to a yi masa nasiha domin ya gyara. Idan kuma ina yin daidai ɗin, a taimake shi domin ya ci gaba da yi. To daga cikin kyawawan ɗabi'un da ake son duk wani mai azumi ya yi ƙoƙarin ya siffanta da shi shine ɗabi'an nan ta taimakekeniya alal birri wat taqwa, wanda ubangiji mai girma da ɗaukaka ya yi umarni da ita, ice wa ta'awanu alal birri wat taqwa wala ta'awanu alal ithmi wal udwan. Ku yi taimakekeniya akan biyayya wa Allah, ku yi taimakekeniya akan jin tsoron Allah, kada ku yi taimakekeniya bisa saba wa ubangiji da yin abin da baya so. Kuma aya ce, sura ce guda a cikin alkur'ani wacce Allah ya yi rantsuwa da zamani a cikinta, ice wal asri innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa amilus salihati wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabr. Allah ya yi rantsuwa da zamani, kuma Allah shi ya halicci kowa, ya halicci komai, yana da ikon ya rantse da abin da iso daga cikin bayinsa, daga cikin halittarsa. To ya yi rantsuwa da zamani, ice innal insana lafi khusr. Dan adam, mutum yana cikin hasara, yana cikin taɓewa. Wanda baya cikin hasara, baya cikin taɓewa, su ne waɗanda suka yi imani da Allah, suka yi imani da manzan Allah, sannan suka yi aikin kirki, sannan suka yi wasici da abin da ike na gaskiya, abin da ike na daidai, sannan suka yi wasici wa junansu da haƙuri da juriya. Don haka wannan ita ma muhimmiyar siffa ce, muhimmiyar ɗabi'a ce wacce ya kamata duk wanda yake mai azumi ya zamanto ya ɗabi'antu da ita, ya siffantu da ita. Daga cikin abin da ake son mutum ya ɗabi'antu da shi, ya siffantu da shi a cikin wannan azumi shine ko dai shi kaɗai, ko ya haɗo abokansa, ko ya haɗo aminansa, ko kuma ishawarci wanda za su iya su haɗa wani kwamiti, su haɗa wata jama'a wacce za su ware wani abu na dukiya wanda za a dinga yin aikin alheri a cikin watan azumi, za a dinga kyautatawa bayin Allah. Daga cikin abin da ake so a shagaltu da shi a cikin wannan wata na azumi, keɓe wani lokaci na musamman wanda za a karantar da littafin Allah, a fassara wa mutane littafin Allah, a yi musa bayanin abin da Allah yake so da abin da Allah baya so, sannan a yi iya abin da za a iya a taimakawa mabukata, a tallabe su, a kuma agaza musu. Daga cikin kyakkyawar ɗabi'ar da ake so duk wani mai azumi ya zamanto ya siffantu da ita, akwai al-islahu bainan nas. Akan samu tsakanin mutum da mutum, tsakanin mutane, ko dai a wajen aiki, ko a wajen kasuwanci, ko a makotaka, ana samun wata matsala. Wane baya shiri da wane, wane baya jituwa da wane. To yana da kyau a cikin wannan watan azumi
wanda ake ɗaura shaidanu, ake musu da baibayi a lokacin da zuciya take karaya, a lokacin da zuciya take kusa da mahaliccinta. A wannan lokacin ai amfani da wannan damar a kawo gyara, a kawo maslaha, a kawo sulhu tsakanin al'umma. Ubangiji ta'ala ina cewa la khaira fi kathirin min najwahum illa man amara bi sadaqatin aw ma'rufin aw islahin bainan nas. Daga cikin abin da Allah yake farin ciki da shi, wanda kuma Allah iya ba ya ce shi ne kaɗai mai alheri ɗin a cikin ganawa da mutane suke yi, a cikin tattaunawa da mutane suke yi, a cikin kaɗaitar da mutane suke yi. Kaɗaitar da take akwai alheri a cikinta ita ce kaɗaitar da aka kaɗaita sannan aka yi umarni da a yi sadaka, aka yi umarni da a yi kyakkyawan aiki, aka yi umarni a daina mummunan aiki, sannan kuma aka yi umarni da a kawo gyara, a kawo maslaha cikin al'umma. Daga cikin abin da ake son duk wani mai azumi ya siffantu da shi na kyawawan ɗabi'u shine kame harshe. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam wata rana ya gaya wa ɗaya daga cikin sahabbansa, ice da shi kuffa alaika haza. Annabi ya nuna harshensa ice ka kame wannan. Sai wannan sahabi ya ce yanzu harshen ma da muke magana da shi za a kama mu da laifin abin da muka faɗa da harshenmu? Sai manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ice da shi kai canka, to me ike sa mutane su kifu akan fuskarsu su fada cikin wutar jahannama idan ba harshensu ba, idan ba abin da harshensu ya girbo musu ba? Kuma wannan yayi daidai da faɗin Allah maɗaukin sarki da yake cewa ma yalfidhu min qawlin illa ladaihi raqibun atid. Duk wani furuci da mutum zai yi, duk wani lafazi da mutum zai fitar daga bakinsa, akwai mala'ika, akwai mala'iku wanda suna rubutawa, suna kallo, kuma suna ji, kuma su shaida ne akan abin da mutum ya aikata. Kuma yana daga cikin abin da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya faɗa domin a kare harshe, a tsare baki, yake cewa almuslimu man salima almuslimuna min lisanihi wa yadihi. Musulmi na kirki shine wanda 'yan uwansa musulmi suka kubuta daga harshensa da hannunsa. Don haka a watan azumi ya kamata kowa ya kame bakinsa, in zai yi magana ya faɗi alheri, in ko ba zai faɗi alheri ba shiru, a shagaltu da abin da zai yi wa mutane amfani a rayuwarsa ta duniya ko ta lahira. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. So